Ko babu sakamako ummina, ƙaunar kitabin jayi shirina, Faduma ke ce alƙibulana, dutsenani sunanki yana nan da'iman a cikin abishina. Yaran garkuwa on Ta yi shiru an kasa faɗinta idan ta faɗi ya za a yi kenan. Ta yi shiru an kasa faɗinta idan ta faɗi ya za a yi kenan. Ka sake cika ni gani gare ka suwaɗi zan hau dan Mahamudu ka sake rike ni tun asali kaunar ta nake ji a zuciya wani jujjuya ni al'amarin da abin duba mai sama kai fa ka gayyaci bayan ka muminai su yaba wa ma'aiki ba masanin sa fa kayi kira ne a ce ka mai wanda ya fi na baki kara kusanta yabon ka da annabi kai ya cike dan alamai yaki ga aliyin sa kasa da sahabbai har auliya masaukin baki ta waliyai abul abasi ina wani kaka barhama inda ina na ake so kawai a tuntubi littafinka amadiyar waka na da girma dole a bi ka a hau hanyarka shaggi birima mabudin kofa sharu na sada salamu alaika ta yi shiru an kasa fadinta idan ta faɗi ya za a yi kenan babu gidan da diya ta kasance uwar iyaye sai na ma'aiki mu zube ka sami fadanci mu ce batu da salamu alaiki Faduma ke gwanda bara muke a cikin fadarki kyakkyawa izininki nake so in jaddada musu babu irinki al'amarin da abin duba na rantse da magagin raina Faduma alkawarin Allah ce tun asali ta gidansu ya fara yanda ta so haka za ya kasance nana tana fasa kan marubuta duk motsin ta guda aya ce in ta fito gaishe ta ake yi mutum dalijan har da itace mala'iku rakiyar da suke yi suna faɗi gyara kin tsire sarauniyar da ta haura mukaman da babu yar da ta hau abuwa dai tun da ta fara take kawo mulki har abada ita ke mulkin ta in na jiyo wasu masu mukamin a ko'ina sai in ce hattara dai ta yi shiru an kasa faɗin ta idan ta faɗi ya za a yi kenan kai wallahi idan aka ce ma faɗi mazance ya zo ƙarshe alayi ba ita za ta banya kan yana ƙasa baki a kunshe ba mai cewa iko a ɗan wannan ka rike ko yaushe mala'iku suke aikin ta sarauniyar farko da ƙarshe waka ji rabbi yana kafa wuta ga rayuwarta idan ka cire ta ba wata mai girma da mukami wallahi fate yar wankinta wata ta samu mukamin wankin gidan batula mu ce barkanta yan wuta mata yato su take yi balle waɗanda suka yi aikinta gara zaman ka da kyau ka fahimta Faduma mai girman daraja ce kai a ina ka ji wacce ta zace kauna a komai ko yar waye ko sama ta zancen da yane da ya hakikanin manzan Allah ce tun wuri ni ma san ta nake yi gwaba na furta kam na kurumce ta yi shiru an kasa fadin ta idan ta faɗi ya za a yi kenan wata wakilta halittun Allah ka kafu bana a ran kunnuwanku wa aka zo duniya yin aikin su ya kamata na san amsar ku Allah na ta ma'aiki na ta in ka sake ta siya ta abu yar wata mata hana ta soli ballanta na ainihin rahamar ku al'amarin da abin duba kai daga ji matsayinta da annabi ka san ta kadai hujja ce kamar iyaye na mata ma mu ya kamata a jawa kunne a baya da kyamar mu ake yi ba mu da yanci cikin mutane da bayyanar ainihin rahamar nan sai muka yanta abin sirri ne komai al'amarin da abin dubawa in aka ce yar manzan Allah ana nufin an ƙara kurewa kaf annabawa so in tuna ma suna gidanta a ranar tsaiwa kai ta ina na sabarka da fara da zaka kyala uwar kyawawa ta yi shiru an kasa faɗin ta idan ta faɗi ya za a yi kenan ko a wajen nan in ka fahimta da kai da waɗansu ba ɗaya ne ba taurariya a cikin taurari ko da sakan ba ta samu sa'a ba babu idan da ya gane su Faduma ni ba kage nake ba komai na ce mata karka yi zargi soyayya ba karya ce ba dumotsin da ma'aiki zai yi da zuciyarsa yake motsawa tana gidanta yana fadarsa kallon idanunsu bai yankewa ta zama shishidin ce dama masu abin su ke ganewa tun asali ɗaya ne ya kasance
ce ya so a sansa yake sauyawa. Ummu Abiha nake gaidawa wadda ta zata gani da idanu, wadda ake cewa yar hutu a duniyar sama taka a sannu, wadda idan bawa zai samu sai ta aminta ta sa hannu, kai matsayin da Batuli take kai ta wuce ji da gani da idanu. Ta yi shiru an kasa faɗin ta idan ta faɗi ya za yi kenan. Soyayyar ta amarama ce in ta taɓa ka abin sirri ne, in ka ci yanzu ka sha an ji mama kana bidar ka ci ko gutsire ne. To mai ya samu karinsa idanu karfa a bar ma a juya a zaune, in na tuno da yawan rahama ta sai na ji dama ni baiwa ce. Al'amarin da yau an waye gari wai ni ce nake yaban da na ba fariya ba, mai neman kuka aka duka ka za ku ce ba ku san amsar ba. Ina da ciwon santa a raina ba haka nan na fito na tsaya ba, alkawari na yi na tafi kenan dutse na ni ba zan juya ba. So ta kai na har kasa har ɗaki na, in suka tambayi mai ya kashe ni a ce musu ƙaunar yar annabi na, ko su baki bu idan suka gane ke ce to babu mai tuhuma na. Batula na san zaki iya min har wanda ya fi wannan ummi na. Ta yi shiru an kasa faɗin ta idan ta faɗi ya za yi kenan. Sassauci a gidanki ya sauka a gumbayi ita kira hama ce, baki da rowa ko da sakan ɗaya ungo kike safiya da maraice. Duk wani mai motsi a cikin ruwa ko kasa abun sake rahama ce, Batula sanki yana tsotse mini jikin jiki da gajera kasance. Ni wallahi idan aka ce mini zan miti ina yabo shi kenan, nana idan suka zo ɗaukar ran in dinga ce musu ga Fadiman nan, kai ki bari su raba ni da kallon ki ko kaɗan a cikin aikin nan, in suka ganki agun tilas ne su lallaba ni su ce shi kenan. Ba wannan ba idan aka ce mini ran tashi wannan na fi tsoro, ta yaya bawa za ya kusanto gurin da sarauniya ta yi taro. Na san soyayyar ki tana sa dan karami ya fi karfin kwaro, in na tuno da yaban da nake yi sai na ji taron bai ban tsoro. Ta yi shiru an kasa faɗin ta idan ta faɗi ya za yi kenan. Wanda ya so ki ya so ƴaƴanki a lahira shi ma alajin ne, wanda ya kiki ko ɗan waye na ce da shi talakan lahira ne, wanda ya tashi cikin talakawa a lahira makiyin Allah ne. Kaga ga an ki ta kai ba a san ƴaƴan ta yi zaton kairi ne. Al'amarin da abin duba, yadda da ni da yaban da nake yi ne idan kewa don duniya ba, in na idan wasu ran da na kaucewa ra'ayinsu ba za su tuna ba, amma na san in na idan ke ko da sakan ba zan tabe ba. Batula na san zaki iya mun har wanda ya fi wannan ummi na. Fadima dan tsayuwar da sharifai suke akan mu bu soyayyarki, Fadima dan tsayuwar da sharifai suke a filin maulidinki, Fadima dan tsayuwar da suke yi akan ki da ke da yan ɗakinki, yaya hijabin da ke tsakanin baiwar nan da take gaida ki. Ta yi shiru an kasa faɗin ta idan ta faɗi ya za yi kenan. Nana da soyayyarki nake so kauni ta mun shaida ummina, Fadima ke jirgin rahama ce, Fadima ke jirgin rahama ce, Fadima ke arzikin rahama ce, Fadima ke teku rahama ce, Fadima ke gwanta rahama ce, Fadima ke shekin rahama ce. Nana da ke sama nan ta kasance, nana da ke ƙasa nan ta kasance, gabas da yamma da ke ta kasance, mutum da aljan har da itace. Ban ji kamar ki ba ko yar waye, saboda sanki nake ta hawaye, yayu da kanne har da iyaye, na baki har ni uwar tagwaye. Fadima ni kaunar ki nake yi, ko da sakan ɗaya ba na shayi, ko nake ki kira ni Madina, da an gano na a gane ina yi, dan abban zaitun ki ɗaga ni, ki haskaka ni in canza kamanni, dan mai Fadima sake cika ni, abban abi da bai da sa'anni. Batula na san kin amsa min, ki ce da ni bulki ma dai haga shi.